Assalamu alaikum, welcome to my channel. So yau magana ne akan barazanar yajin aiki daga ƙungiyar masu gidajen man fetur na Najeriya, wato IPMAN. Suna cewa idan ba a dakatar da shirin da Dangote ke yi na fara rarraba fetur a sassashi daban-daban na Najeriya ba to za su funduma yajin aiki. To yanzu dai a takaice abinda wannan labarin yake nufi shine ƙungiyar masu gidajen mai na Najeriya sun fitar da gargaɗi mai tsanani. Suna cewa idan har ba a dakatar da shirin kamfanin Dangote na fara rarraba fetur kai tsaye zuwa sashe daban-daban ba a Najeriya state da sauran gurare to za su tsunduma yajin aiki. Wannan yana nufin cewa idan suka shiga yajin aiki za a iya samun ƙarancin mai a gidajen mai a cewarsu. Farashin zai iya tashi sama kuma zai kawo cunkoso da wahala da talaka da 'yan. Saboda haka suna ƙoƙari kare muradinsu ta hanyar barazana da yajin aiki. Ƙoƙarin da suke aljihunsu da kawunansu suke wa yaƙi ba don al'umma ba. To a yanzu haka dai mutane, jama'a, talakawan Najeriya suna hange-hangen illolin da hakan zai iya jawowa. Na ɗaya dai talaka za su fi shan wahala sosai da matsalar man fetur. Sannan na biyu, zai iya haifar da tasirin siyasa domin gwamnati za ta shiga ciki ta yi matse-matse. To dama su ba goyon bayan wannan harkan da Dangote yake ba. Na uku, wannan na iya haifar da rikici tsakanin 'yan kasuwa da gwamnatin tarayya. Amma kuma ku faɗa mana menene ra'ayoyinku? Shin su 'yan kasuwan hakan da suka yunƙurin da suka ɗauko ba don talaka ba ne don aljihunsu ne? Gwamnatin tarayya in ta shiga ciki ita ma kanta za ta yi wa? To talakan Najeriya ina mafita? Ku ba mu amsa a comment, ku yi sharing, ku yi subscribing. Mun gode.